to ga a cikin gidan nan ga mu gaba daya wallahi da zama kowa a duniya da barawo Allah wallahi ko da sibar na bayye kuma da zauna mutum kuma saboda ni ma kwaci ba za mu nake yi ba dole ma dauki mataki akan wannan al'amarin a'a Alhaji fa hannunka fa ba riƙewa ka yanke ka je farfa hajiya zuwa da asibiti mutane sun yi layi jerin gwano yana sare musu hannu ya rufe ki shaura yankewa ce ni fa Alhaji ina bayan ka wallahi tallahi ka dau matakin da duk ya dace ka dauka saboda ba zai yi muna cikin gidan nan muna zaune da masu halin bera da masu halin jaba ba inda kuma ya zama haka ne to dole zan dauki mummunan mataki akan wannan al'amarin to ya dai isa ka ya kamata a saurara wa yaron nan gidan fa uban shi ne akan me an gama kulumboto an gama daura mishi sharri sannan kuma ba za a bar shi ya sarara ba ya kamata a sake shi a bar shi ya sarara kar ki ce fa an dora masa yaro ya riga ya amsa ya faɗi yadda akai kuma a ci dora masa ba dora masa akai ba to kuma baba ni mecece ta baba to ba ke kika ce da ni kin bude min kofar ban je na shiga na dauko oh to ƙarya kake yi ƙarya kike yi ki tsoron ki nake ji cate na bude je ka shiga to ba jibirbirin tunan da zo da dawo kanka tukuna yi bi mutane da wajen ki na ce na dawo da jirgi ni Alhaji dan Allah kar kai wani magana kaman ya ƙarya yake yi wannan yanzu ya zaka yadda da makircin wayannan tsofaffin makiran sun shirya mun makirci kuma sai ka yadda a yanzu duk zancen da ya yaron nan yanzu ƙarya yake miki ke kin isa ya zauna ya shimfiɗa miki ƙarya dan ki mushi yake kuce abin da wani kamata gida na kin jiko hauka nake yi na ga miki wannan karan da babu da zaki zo ki ga mu ba da kina mun hauka ko wuta ke fesarwa daga bakin ki wajen tanka mai baki 10 da sambisa kina fito wuta wadda dole fada abin da na shirya wani abu ne a ciki bi muta dogo magana na saki haba Alhaji ya zaka Alhaji bata mun yaro bibinta fa bata ba ha Alhaji ka sake ni ba saki mai tare to a kan ka bata masa da ka bata masa da bata min yaro ka bata maka da Alhaji binta bari hakuri ne yau da gobe mai karar tsawa wa inji tsohuwa dan Allah Hajji har ni dan sai yake ji bibinta da ha ba lalace ba zai ji daɗi ba ko Alhaji ni bai dogo magana kai kuma ga bibinta tunda kun kada zan dauki mataki akan ka dole mataki akan sa a ce take cewa kai ya bita ya bita da ha kan da maka mataki zan dauka akan ka zancen yau ce kuma ai an gama na ba diga da tsofaffin makirai haka sai na sake tsofaffin makirai au daga gaskiya sai makirci a ciki sai ya zauna ya yadda ki lalata masa da bata masa rayuwar shi alhamdulillah ina da gobe wai saurin zuwa Allah kadiran alamun ina zuwa hajiya wani dama bibin tana kuka gashi nan rana ce ta ɓaci a yau ta kwace mata rana 1000 ta ɓarawo rana 1 ko ta mai kaya ce dama aka ce yanzu ka duba ka gani da kike ta jin haushi na gashi nan da ba ba da jin haushin ne bai ina fito gaba abban mu yau yayi fushi da ki mataki shi kenan karki tona wannan maganar rai ya ba take kokar Allah kai don da ita kaji wani zai dau mataki akan ka tukuna bari ni kamata da wani tukuna ya kamata dai ka dau mataki tunda duk alfarmar da kake mutane ma ba gani suke ba kamata ya ka dau kokarin mataki akan abin da ya faru dan ka ƙara shiga maka laifi a sani to me shiga da ba ta kuwa ba wani dan kuma ka tura shi fa wannan